Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya koyar da addu'a wanda in mutum yana wannan addu'an zai samu soyayyan Allah, zai sami yardan Allah, kuma ayyukan da zai inga yi Allah subhanahu wata'ala za su kasance suna son wannan ayyuka. Wannan addu'an ba ta da wahala, gajeriyar addu'a ne, kuma idan mutum ya dage koyi addu'a ne yana yi kullum, insha Allah zai kasance daga cikin masoya wanda Allah subhanahu wata'ala yake so. Wannan addu'an shine Allahumma inni as'aluka hubbaka wa hubba man ahabbaka wa hubba amalin yuqarribuni ila hubbaka. Ya addu'a yake Allahumma inni as'aluka hubbaka wa hubba man ahabbaka wa hubba amalin yuqarribuni ila hubbika. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu koyi wannan addu'an gabaki daya in gayi, kuma Allah ya sada mu a cikin soyayyansa, ya tada mu tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.